Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shirin na. Darasinmu na farko a yau za mu yi magana akan sassan haihuwar mata. Wannan shine haihuwar sassar mace na waje. Wannan shine abin da ake kiran shi the month's pubis. Wannan kaman tudu ne a gaban mace da gashi yake rufiya bayan da mace ta balaga. Akwai laba guda biyu. Akwai babba shi ake sani da labia majora, akwai kuma karama laba shine labia minora. Amma mu fara da labia majora din. Labia majora din gashi yana rufe shi yayin da yarinya ta balaga, amma labia minora din wato karamar laba shi gashi baya rufe shi. An kuma ya bambanta tsakanin mace da wata macen. Wasu gefen smooth yake tafiya, wasu kuma yana dan karkace haka, amma duk wannan ba matsala bane. Kowace mace ai daban take dama. Wannan shi ake kira urethral opening, kaman kofa ce ta inda fitsarin mu yake fita daga jikin mu. To wannan kofar tare take hanya ce daya da take connecting zuwa mara, wato inda fitsari yake aje a jikin dan adam. Nan shine ake kira da vaginal opening, nan ne ainihin gaban mace. To shi ma dai kaman wata hanya ce da yake hada da mahaifar inda da yake girma har mace ta haihu. Kuma ta nan ne mace za ta haihu, jinin al'ada zai fita, ta nan ne mace za ta sadu, da kuma ta nan ne wasu din ruwa na jikin mace yake samun hanya fitowa. Kamar yadda na ce a baya, nan shine inda fitsarin mu yake fita, wato urethral opening. Gashi nan hanya ce da yake hada da mara inda fitsari yake tsaya. Daga gefe kuma nan ne vagina, wato gaban mace ga mahaifan nan a hada yake shi kuma da mahaifa, shine yake juna vagina da mahaifa. Wannan ovary din na mata duk wata yana fitar da kwai. Wannan kwan zai bi ta hanyar fallopian tube, shi wato kamar wata hadoguwar hanya ce wanda zai dauki kwan nan ya kai shi har cikin mahaifa. To anan ne zai tsaya idan har ciki ya samu. To idan kuma ciki bai samu ba, shine duk wata mace take wannan al'ada na zubar da jini. Wannan shi ake kira da cervix. Wannan kaman wuyar mahaifan ce, nan ne yake ya shiga cikin gaban mace, sannan kuma wajen ne idan mace tana nakuda nan ne zai bude hadda ya samu ya fito. Anan amma abu ɗaya da ba mu faɗa akai ba shine anus, saboda shine ake kira tubura. Yana da muhimmanci wajen kulawar gaban mace. Nan shi ake kira da anus, annan shine rectum, ta nan muke bayan gida, wato abin da yake rufi da kashi. Na san da kace amma ko da yake kowa yana kashin ba abun kunya bane ko. To ta nan ne kashin mace yake. Yana da muhimmanci sosai mace ta san yadda gabanta yake, saboda me? Yana taimaka mata ta san yadda kanta yake, sannan kuma zai taimake ni ya taimake ki wajen next videos inda za su dinga zuwa, abinda an riga an yi bayanin sa anan. So idan ke gani zaki ce okay na sani. To yanzu zaki iya tambayar kanki, wato na san yadda gabana yake kuwa. To wannan tambaya ce gare ku. Nan muka zo karshe, kar ku manta ku biyo ni, ku nuna 'yan uwanku mata inda duka za mu koyi darussa iri-iri. Nagode.